Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau a su kwana na zo muku da wani albishir. Ina mutanen da ke ƙasar Saudiya, to albishirinku nesa ta zo kusa. Yanzu dai kayanmu na sirrin tsare in Allah da sun sauka a garin Saudiya can Jidda, unguwar Salba. Salba ne ko Salba? To ku dai da kuke Saudiyan kun fi ni sanin unguwar. Akwai kayanmu na sirrin tsare a gurin Sista Nasiba. Ku neme ta akan lambar waya 0569492149 ko kuma 0596693080. Sista Nasiba tana nan a Jidda, unguwar Salba ko Salba? To, kun dai fi ni sani. Kayanmu na sirrin tsirai suna nan a wajenta. Za ku iya siya daga wajenta a kan lambar waya 0569492149 ko kuma 0596693080. Bismillahirrahmanirrahim. Aure a yau. Kashi na 10. Ya tsuke fuska ya ce, "Dan na isa haka Saudi, me kuma ya tashin tashina? Na gana mata azaba kamar yaya. Ko kin manta irin tashin hankalin da na shiga sirarta? Kaura ba ne saboda tsoron sojoji. Haka na tafi ina neman tsayaratar da rayuwata. Kin manta saboda gudun cetare na je mota ta karya min kafa? Kuma ma aiki karaitawa alheri ta zama miki. Tunda tsila haka ne kika samu farji da jarin da kike takama da shi." Yawan daga kai cikin gadara ya ce, "Ai wallahi sau da kallon ki kawai nake yi. Ni na karye amma ke ce da riba. Amma saboda an ce dan adam butuli ne, sai gashi wai kina kirga riba kina kalmashewa. Ko kayan miya da dan kifi ba kya iya siya ki saka min a miya. Shikenan na karye a banza." Saura ta ce, "Wallahi ba a banza ka karye ba. Nawa mutumin ne ya dauka ya baka? Na yi zaton wata sana'ar za ka kafa, amma kana warkewa sai ka je kai aure. Ko ba a lokacin ne ka aure Fatima mai kayan lada ba?" Ai Hamza babu abin da zaka ce min. Zahura ta ce, "Wannan dai zancen ku ne. Ni da yanzu su yi ta kaya min. Me yake shirin faruwa da auren naka ne? Na zama kana cewa kar ta bari a raba ku." Hamza ya ce, "To ba labarin zan baku ba? Wannan kazan Lahad ta karbe zancen tana ta yi?" Sahura ta ce, "So da dan Allah ki shiru mu ji. Hankali na ya tashi. Bana son ganin suwiti na cikin damuwa." Hamza ya galla mata rara ya ce, "Abin da ya fi suwiti." Sahura ta ce, "Mu dai muna jin ka." Ya kwashe komai ya faɗa musu, ya ɗora da faɗin, "Ni yanzu ina cikin halin gaba kura baya sayaki. Kun ga ni ba zan iya rabuwa da yarinyar nan ba. Wala ba zan ɓoye muku ba. Na sha wuya wajen tara kuɗin aurenta. Sannan dinga kashe mata kuɗi 'yan kunji. Kuma yanzu da na gama hidima ta tsaf, ranar kwaso ganima a ce min wani fasa aurenta. Kun san dai ba bari a kwashe daidai. Idan ma na ce a damin da kayana lefe kawai zan samu. To kun ga ko ai an cuce ni. Idan kuma aka yi auren ina tsoron me zai je ya zo. Tunda yayanta soja ne. Gashi zai iya ɗaukan kishi a kaina. Tunda na riga shi sanin matarsa. Ga haushina da yake ji wajen ta sha wuya a gidana. To wallahi komai kankantar laifi idan ne wa Mardiya komai zai iya faruwa. Zai fake da haka ne ya kusa kashe ni. Kila ma har ya ga ya toyanta tunda wancan karan burinsa bai cika ba. Shi da yace sai ya dadda tsani. Duk mutumin da yake harin wannan waje mai kima a cikin ka to ko aka kiyaye shi. Domin wallahi kiyayya ta kai kiyayya. Saura ta ce, Allah ya rufa asiri mu dai namu ido." Saura ta ce, "To alhamdulillah Allah ya rushe lamarin nan. Allah ya sa ya hana ka auren nata. Insha Allah wannan kayan da aka jera gobe za a zo a kwashe shi." Hamza ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sahura, abin da ke har ya kai haka? To insha Allah mugun nufin ki akan ki zai kare. Ni zaki kalla ki wa mugun fata? Saura ta ce, "Dan Allah Sahura ta shi mu tafi." Saka fita suka bar shi yana ta masifa kamar zai arba ki. Ya saka aransa ko da ya nuna Sahura addu'a ta bata karɓu ba sai ya aure Mardiya rare ta ko da kafa ɗaya ne. Zai jura komai. Da haka yanzu ma bai ga ta zama ba. An jima kaɗan zai koma gidansu ya ji halin da ake ciki. Wajen karfe 9 sai ka kira Mardiya nan. Ya ɗauka ta ce ya zo babanta ya ce yana neman sa. Ya dace ya sake watsa ruwa ya tafi. Gabansa yana ta faduwa amma yana ta daurewa yana saka wa kansa jarumta. Har ya karasa gidan gabansa bai daina faduwa ba. Ya kira ta a waya ya ce ya zo. Ta fito yana kallon ta san ta ci kuka. Ya ce, "Mardis ya ake ciki? Kada ya ce an fasa." Ta ce, "A wallahi ba wanda ya isa ya raba mu. Gashi nan haɗu kowa ya zo a yi magana. Baba ya ce ba ruwan shi da zancen ka taɓa auren Asiya. Mama faɗa ta dinga masa ce idan ka fasa auren shi zai nemo min wani." Hamza ya ce, "Alhamdulillahi wannan shine zancen gaskiya. Kin ga Allah ya baki iyaye masu fahimta kenan. Mu shiga." Ya ce, "Amma shi wannan sojan yana ciki?" "A shi ne ce a kirawo ka." Take Hamza ya kulle waje guda. Ya ce, "Haba Mardiya, kuma kika ce an gama magana. Idan an gama me ka soja a ciki? Me yasa zai ce yana nema na?" Ta ce, "Wa kai me na tsoron soja ne? Me zai maka?"
ya mararce ya ce kisan sha'anin kishi ko ni wallahi tsabna manta da matar sama amma mu je dai Allah ya tsare. Saka shiga da sallama. Hamza kansa a ƙasa ya durƙusa ya gaishe da mutanen tsakar gida. Saka ce ya zauna. Ya ɗausa ne zauna a tabarmar da suke zaune. Yana ɗagowa suka haɗa ido da soja. Ya mayar da kansa ƙasa yana salati a zuciyarsa. Kafin baban Mardiya ce, Malam Hamza ka yi haƙuri da abin da ya faru. Mu babu ruwanmu da wai ka taɓa auren matar Hafizu wato yayin Mardiya. Duk da ya zo mana zancen wai kai ba mutumin kirki bane a zaman ka da Asiya na baya. To mu babu ruwanmu da wannan tunda ita Mardiya ta ce ta ji ta gani. Saboda haka ya rage nata. Mu duk wanda take so shi zamu bata. Kai kuma ka ji tsoron Allah kai mata adalci. Mu ba za mu juri cin zarafin yarmu ba. Dan mun aura maka ya ba wai yana nufin mun sayar maka da ita bane. Ba kuma bauta maka tura ta yi maka ba. Barantana ka mai da ita baiwa. Duk lokacin ta ka mana korafinka to za mu bi mata hakkinta. Sannan ita kuma mun yi mata nasiha da ta dace. Insha Allah ba za ka same ta da wani laifi ba. Hamza ya ce, na gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu auren yana nan dai ko? Aure yana nan mana, gobe karfe 10 insha Allah. Hamza ya dinga godiya. Rashi zai tafi, Hafiza ya tsalle ya danko shi. Hamza ya zabura ya fasa ihu kamar ba a gidansa da kai ba. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mutanen wajen suka taso suka fara wa Hafiza magana. Amma ya rike kunnan Hamza kyam ya murde shi ya ki saki. Babansa ya ce, ka Hafizu baka da hankali ne? Ba za ka sake shi ba? Ya ce, baba gargaɗi fa zan yi masa, ɗan iskan yaro ne. Ya ce, kai Hamza ba ka ga an baka auren anwata ba. Wallahi idan ta kamun ƙara ka tun kafin na zo garin nan ka tabbatar ka tanadi lakafaninka. Sai na kashe ka sau 10 kafin kai mutuwar asalin. Ɗan iska mai auren tsiya. Ya sake shi ya kafa masa wani zazzafan rankwashi a kansa. Wanda Hamza ya ji kamar da dutsen wuta aka yi masa wannan rankwashin ba yatsu ba. Hamza yana jin safari ya hanya waje da sauri. Ba shi mazan ya ce, babar ɗinka yana can gidan nashi sai ka je ka ɗauka. Hamza a rikice ya ce, a adan Allah ya ɗauko min kawai. Hafiz ya ce, ubanka ne zai ce ɗauko maka? Ya kawo masa mazga ya kauce. Manya suka fara wa Hafiz faɗa, suka ce Hamza ya kawo kullum za a kawo masa shi. Dama yana aljihunsa, da haka sai ya basu yana godiya. Na so ka zo ka ɗauka da kanka. Wallahi da sai ka kwana kana tsallan kwaɗo na ga ta inda za ka zo ɗaurin auren gobe. Hamza dai bai ce komai ba, ya fita ya hau da sau ya nufi gida. Yana tafe yana shafa kansa yana jin sa da kamar a shagide yake ya karkace. Wata ƙwalla ta zubo masa. Tabbas wannan mutumin ya ci zarafinsa. Taimakon da Allah ya masa ɗaya ne Mardiya tana son shi. Kuma da yake cewa ka aka masa ƙara to ai ya sun zama aure zo mu zauna ne zo mu saba. Shikenan idan zama ya zama ta fara masa ba daidai ba shikenan sai ya zuba ido yana kallon tare na shi. Hako ba zai yiwu ba da sake a wannan lamarin. Haka dai ya ƙarasa gida rai babu daɗi. Yana kallon kiran Mardiya ya ki ɗauka. Sai daga za ta takura masa sannan ya ɗaga. Ta ce, kai haƙuri don Allah da abin da aka yi maka. Ni ba mun kuma ba Mardiya. Ta ce, ina fale uwa ta windo na ga abin da ya maka. Ya ce, a ai babu komai normal ne in dai zan sami ki zan jura fiye da haka ma. Ba dai daga yau ba ne gobe yanzu kina gidana insha Allah. Ta ce, Allah ya tabbatar sai da safe. Yana ajiye wayar Sahura ta shigo. Ya kalle ta yi tsaki ya ce, iska tana wahalar da mai kayan kara. Sahura ta hau tana cewa, kamar yaya me kake nufi? Ya ce, to ake na san halin ki na san take taken ki. Kuma yanzu da jaraba kuke da sauda ba zan taba kunce ta zuge na ba dan amarya nake wuta nadi. Sahura ta ce, insha Allah wannan tanadin nawa ne. Da yadda Allah sai amarya ta zo tana period. Na ga yaya za a yi. Ya ce, ke kuma ta kira yau kenan? Mugun fata ko Sahura? Aure da nayi shi dan na huce takaicin ku. Ya kwanta ya juya mata baya ita ma ta kwanta. Tana ta matsa kusa da shi yana matsawa. Har ya kai karshen gado ya sauka daga gadon ma. A ƙasa ya kwana ga mamakin jarabar Sahura da mugunta. To idan ba mugunta ba ta shi da yake wa amarya tanadi za ta zo ta tanda abin. Washe gari da sassafe aka kawo Hamza babar ɗinsa. Karfe 10 da 'yan mintuna aka ɗaura aurensa da Mardiya. Hamza yana ta murna yana washe baki. Sau da Sahura ba su yi wani taro ba. A can da gidan iyayen shi an yi. Shi ma iya 'yan uwa ne na jiki. Saboda sun yi girkin abokanan Hamza. Tunda an gaji da yin taron aurensa. Aure ba ɗaya ba biyu ba. Sau dai ba su yi biki ba amma sun yi hutun sana'arsu. Kowace kawai ta yi kwalliya sun zauna suna tattaunawa. Sauran shi take ta ba wa Sahura labaran auren Hamza da irin halayen da matan suka zo da shi. Yadda dai Sahura tsakaninta da Allah take jin kishin auren da Hamza ya yi. Da magariba aka kawo amarya ɗakinta aka danƙa amanata a wajen iyayen gidanta. Sannan aka maida ita ɗakinta. Bayan kowa ya watse Hamza ya shigo. Ya yi shirin angwanci sosai. A gurje shiga ɗakin Sahura ya mata sallama. Ya fita ya shiga na Saude. Yana shiga Sahura ta fito. Ta nufi ɗakin amarya cikin sanda. Mardiya tana zaune a can uwar ɗaki a bakin gado. Sahura ta ga ledoji a zuba a falon. Alamar Hamza sai da ya fara shiga ya ajiye sannan ya je musu sallama. Banda rashin adalci ai idan sayayya amarya ya kamata a yi ta uwar gida ma ya kamata a samu mata wani abu. Da sauri ta ciro bakan leda da take cikin hular kanta. Ta dauki lemukan guda 3 kowanne ta zuba masa kwayoyi a ciki. Ta jijjiga ta mai ta rufe. A tsakar gida suka haɗu da Hamza ta dariya yaƙe ta ce
ango ka sha kamshi. Ya ce sahura kenan. Ya shiga ɗakin amarya yana cewa sai da safe. Allah ta shi mu lafiya. Ya shiga ɗakin amarya ya fito da ita falo ana ta zuba soyayya. Aka yi alwala aka yi sallah aka fara cin kaza. Ya miƙa mata lemu ta ce ita ba ta shan irin wannan lemukan masu gas. Ya ce subhanallah ban sani ba yanzu ya kenan. Ko na ji na samu miki wani mara gas ɗin. Ka bar shi kawai. Ina zuwa. Ila farjin Saude akwai zoɓo ko kunun aya. Ya fita ya shiga ɗakin Saude. Ya wajen firji yana cewa akwai abin sha kuwa? Marji ce take so ashe ba ta son lemu mai gas. Saude ta shi kamar za ta ɗauko masa. Ta dafa firji ta ce fanta ce kaɗai ta rage ta nawa za a baka. Da mamaki ya ce Saude ni za ki sayo da fanta ki karɓo kuɗin kuma? Ta ce to ai ko kai da kake zuwa ka ɗauka ka sha ganin damar baka ne amma yanzu wata za ta sha ba zan bata ba don haka sai ka siya. Ya ce sai na biya? Ta ce kwarai kuwa. Ya kokarin janye ta daga wajen ta cije ta dafa firjin ta ce wallahi sai ka siya. Ya ce kin kake tara min jama'a nawa ne? Ta ce 150. Ya fara lalaba aljihunsa ya ce ba ni guda biyu. Sai da miƙa mata 500 sannan ta ɗauko masa ya kuma karɓa yana cewa ki rike canjin na salmi ki kuɗin cefanen gobe. Ya kawo mardiya ta sha shi kuma ya kwankwaɗi coca cola roba ɗaya. Sun fara cin kazar kenan ya cikinsa ya murɗa. Ya tashi ya ce yana zuwa a guje ya ƙara sabon ɗaki saboda yadda gudawa ta matse shi. Ya gama ya dawo yana yaƙe saboda cikin nasa babu daɗi sam. Kafin ya kai ga zama ya sake jin wata. Ya koma ya sake yiwa ya dawo. Mardiya ta ce wanka kai ne? Ya ce wallahi ruwa na watsa. Ta ce ka zauna ka ci kazar kila ko abincin rana baka ci ba. Ya zauna ya ce wallahi na ci kaɗan cikina ne babu daɗi yau ɗin. Bai gama haɗiye naman da ya saka a bakinsa ba ya sake jin alamar ana kiransa a ban ɗakin nan. Ya tashi yana ce mata ina zuwa. Wannan karan a gigice ya fito kafafunsa har sun sage. Ya manta rabon da ya gudawa ya rasa me ya ja masa hakan. Ya dawo ya ce Malak mu je ɗaki na kin ji? Ta tashi ta shiga ciki ta saka kayan bacci ta ɗora hijabi a kai ta rufe ƙofar da suka shiga ɗakinsa. Kafin ya zauna fa sai ji an ƙara kiran shi ban ɗaki. Ya tafi da sauri yana salati a zuciyarsa. Fargaba ta fara kama shi. Gamararsa ta fara amsawa saboda haɗe-haɗen da ya rasa da wani zai ci. Ya dawo ya tare da Mardiya zaune a bakin gado. Ta gundun tsaki ta ce bakala kuwa ina kake zuwa ne? Na ka kasa zama. Lafiya lau kawai cikina ne babu daɗi. Ki kwanta kawai ki baccin ki dan yau da ƙyar idan zan iya muruwa. Ta ce kamar yaya ciwon ciki kake yi? Ya ce to zancen kike so. Ya fita da sauri ya so rubuta. Tun yana koma ɗakin har ya gaje zauna a tsakar gida. Sai dai yana ji kawai ya tashi ya shiga ban ɗaki. Mardiya kutina ta yi bacci tana jin haushin Hamza na in nuna mata zumuɗinta da yi. Ta wajen karfe 1 na dare Saude ta fito za ta raka ɗanta fitsari sai ta ga Hamza a kwance. Yana sha ƙofar ɗakinsa a ƙasa. Ta haska shi gaban ta mummunan faɗuwa. Saboda ita a tunaninta kawai wani mugun abin ne amaryar ta masa. Da yadda yake a sheme ba ta yarda yana tare da shi ba. Gashi tana jin yadda amare suke kashe maza. Ta rafka salati tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mun shiga uku sahura. Hamza ya ce sadakala kuwa. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce Hamza dama wai da ranka me ya same ka? Yayin kura ya tashi ya ce da raina gudawa ce ta kwace min ta ki tsayawa Saude. Ta ce subhanallahi kakwa me ka ci? Ko da yake ka ci da rabon mu ai. Ka saka ta a gaba kun cika za kun hana mu. Shine Allah ya fitar mana da haƙƙin mu akan. Ta koma ɗaki bayan yaron yayi fitsarin. Shi kuma zai faɗa ban ɗaki yana dafa bango. Yana fitowa ya ga Saude zaune tana jiransa. Ta ce ga magani nan ai sai ka zo ka sha ko za ta tsaya. Ya karba yana jin ashe Saude tana son shi har yanzu. Ya sha ta hada masa ruwan gishiri da suga nan ma ya sha. Da Allah ya taimake shi sau biyu kawai ya ƙara yi. Shikenan ya samu saukin abin. Wani wahalallen bacci ya dauke shi. Wannan daren da an yi asarar shi dan sai Mardiyan ce ta tashi shi sallar asuba. A gida ma dan jikinsa babu ƙwari. Yana idawa ya koma ya kwanta ya ci gaba da baccinsa. Gidan Sunusi. Suna shiga ɗaki Sunusi ya fara da burbucewa kamar mai ciwon kafa. Karima ta saki hannun shi tana kallon yadda yake tattara wando yana riƙewa. Ta ce wai lafiya kuwa? Na fi kasa ganewa. Sunusi a daren farko kake ƙoƙarin ka tozarta ni? Ka shiga ɗakin matarka za ku keɓe? Matanin shekara ku nawa kuna tare? Yau ɗaya ba za ka haƙura da ita ba ka bani nawa hakkin? Ya gyara wandonsa ya ce ba haka bane wallahi Karimi ba ni da lafiya ne. Ta ce me ya same ka? Ya ce dama zazzabi nake yi irin zazzabin daren nan. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce amma me yasa wando ya ki zama a ƙugunka? Idan ba amana ta ji ci ba kenan kwanan daren farko na kake ƙoƙarin ka kai mata domin ta raina ni ko? Ya ce a'a fa ba haka bane. Ta zogen ne ya kunce amma yanzu ba ka shi na daura ba. Ta ce to shikenan. Ya ce mi sallah ko? Suka fita suka yi alwala suka yi sallah.
tana ta mamakin yadda yake a sanye babu kuzari. Zuciyarta kuwa fal tsoro kada ya narke mata da sunan zazzabi ya sauke mata nauyi. Domin a gaskiya ajin ƙarshe take, daurewa kawai take yi domin kai ya gaza mata. Saka ji kaza cikin nishaɗi yana ta ƙoƙarin dana damuwar shi. Sangama ta ce, Malab shiga wanka ko? Ya ce, ki je ki idan kin gama sai na yi. Ta ce, amma da cin alƙawarin da kai min ka san da cewa za mu dinga yin wanka tare ko? Shi ne za ka yi alƙawari tun yau? Ya ce, ai na faɗa miki bana jin daɗi, wankan ma ba sai na yi ba saboda idan na yi zazzaɓi na ƙara rufe ni zai yi. Ta ce, to Allah ya sauke, ka sha magani kuwa? Ya ce, na sha. Ta je ta yi wanka ta dawo. Aka saka wata rigar bacci ta ɗaukar hankali. Tana ta juyi da zirga-zirga a ɗakinta da suna tana haɗa kayan da ba a ƙarasa gyara mata ba. Amma a zuciya tana yi da gayya don ta ɗauki hankalin Sunusi ya taho gare ta babu shiri. Tirista tsaya tana kallon shi, ganin hankalinsa ma san baya kanta. Ya sun koyar da kai kawai kamar mai tunani. Ta ajiye abin da take yi, ta zo ta zauna a kusa da shi. Ta kamo hannunsa ta riƙe. Ta ce, mijina menene damuwarka? Ya ce, ai na faɗa miki zazzaɓi ne. Bayan shi akwai wani abu wallahi. Tunani fa na kana yi. Haba Sunusi, kamar ba auren soyayya muka yi ba? Ta kwanta a jikinsa, hakan ya sa gabansa faɗuwa. Ya ce, ba haka ba ne, ina farin ciki sosai wallahi, kawai da jikin ne babu daɗi. Ta ce, to ka kwanta mana, ai zama ba naka ba ne. Ya ce, to, ya muskuta zai kwanta. Ta ce, haka za kwanta da kaya? Ai ana zafi, ka cire dan Allah. Na ma bai musu ba, ya cire. Ta ninke ta ajiye, ta kulle musu kofa ta kashe fitila, ita ma sai ta kwanta. Shiru ta tana jiran ta ji ya matso kusa da ita. Ko da ba zai mata komai ba, za ta bashi uzurin rashin lafiya. Amma sai ta ji shiru. Ta matsa ta rungume shi, a haka bacci ya ɗauke su. Idan dai san babu wani daɗi, domin wannan daren ya zo mata a karkace. Washe gari da asuba ita ta tashe shi, ita ba ta san cewa bai saba sallar asuba ba. Shi ko yana jin kunya da san baya yi akan lokaci. Haka ya tafi masallaci kamar an yi masa dole. Yana dawowa ya kwanta dan bacci ne sosai a idansa. Tunda jiyan bayan ɗaurin auren sun yi 'yan zuƙe-zuƙen su. Ita ma haka ta kwanta. Ya ɗauka ma bacci take yi, sai da ya ji ta ce, my love, ya jikin naka, ya dai sauka ko? Ya ce, a'a wallahi da saura. Ta matsa kusa da shi, ta zara hannu tana shafa fuskar shi. Shi dai bacinsa kawai ya koma, ita ko ta kasa tunani kawai take yi, anya yana zumuɗinta? Kasancewa wayewar garin Litinin ce yasa Sabila tashi da sassafe dan salama yara su tafi makaranta. Indomi ta dafa da shayi suka karya. Suka shirya ta je ta raka su ta dawo. Har lokacin Sunusi da amaryarsa ba su fito ba. Ta yi wanke-wanke ta share gida. Ta saka hijabi ta rufe ɗakin ta nufi gidan maman Nawal don taya ta aiki. A tare suka yi yin aikin suna hira. Tana ta yi mata nasiha akan ta kau da kanta duk wani abu da ta gani. Sannan kuma Amara koda ta zo shiga jikinta da sunan manhaji kar ta bari da wuri. Ta gama karantar ta gane takunta tukunna. Idan ta ga babu dama ta dinga zuwa gidan suna wuni. Sabila ta murmushi ta ce, to sana'ar tawa fa, yanzu ma muna gama zan koma in kuna ne da ni. Ta ce, to Allah ya taimaka. Sabila dan Allah idan baki da abinci ki daina ƙoran baki ki dinga gaya min. Idan ku kwana da yunwa ban yafe miki ba. Sabila ta murmushi ta ce, Allah ne ya dube ni haɗa ni da ke Amina. Ni na san ba da banki ba, da tana rayuwata ba za ta canza ba. Bana tana yanzu da ya ƙara auren nan ai sai abin da na gani. Walla ta kawo idanta. Ta ce, ban taɓa sa Sunusi zai min kishiya ba, ya min ba zata. Maman Nawal ta ce, oh Sabila ban san kina da kishiya haka ba. Ban san da kyau baban Amal ya kai haka ba. Da murmushi ta ce, Allah ne kaɗai ya san adadin san da nake yi masa. Ni kana idan na ce ga iyakarsa a zuciyata na yi ƙarya wallahi. Allah dai ya sa nan gaba ya gane gaskiya, kar ya zo ya butulce min saboda ya samu mace. Maman Nawal ta ce, to amin, amma dai ki rage saka namiji a ranki, gudun kar ya zo ya baki mamaki da zuciyarki za ta zo ta buga. Ba fata nake miki ba, amma yawanci duk macen da irin wannan zurfafawar ko zai wahala ki ga namiji ya mata halacci. Allah dai ya baku zaman lafiya ya sa ya gane gaskiya. San gaba ta ɗauko mata soyayyen dankali farkula ta ce, ga wannan da ke na soya ki je ki ci. Tana shirin tafiya sai ga kiran Sunusi. Lokacin 9:00 da 'yan mintuna ta ɗauka tana cewa, Mama Amal kun tashi kenan. Ya ce, Sabila, har kin shiga gidan aikin ne? Na kana tashe ku ne shi yasa ban yi maka sallama ba, amma na kammala ga ma nan zuwa. Ta kalli Amina ta ce, bari da tafi, na gode Maman Nawal. Ta ce, ni ce da godiya, an jima zan shigo na taya ki hira. Ta tafi da sauri-sauri ta shiga gidan. A zaune ta cikar da Sunusi sai daga jikin shi duk a sanye. Ta ce, Maman Amal ya dai? Ya ce, mu je ɗakin. Suka wuce ta zauna tana cewa, wai baka da lafiya ne? Ya ce, haba Sabila, na ga hannu na miki halin da nake ciki nai. Ta ce, to na ba na rashin lafiya bane da zai sa mutum ya damu. Ya ce, haba dai Sabila, kin ga da jikina ya koma kamar na ɗan yaro, haka zan rayu?
yanzu me zan dinga sauke haƙƙin aure? Ta ce, to na ga dama can haka kake. Haka muke zaune da kai kuma lafiya. Ba sai ka wata biyu baka taɓa ni ba? Ya ce, haka ne, amma idan kika duba yanzu sabon aure ne. Ita wannan bar saba da haka ba. Kuma da kunya a ce na je mata a haka. Wallahi hankali na a tashe yake. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.